tamburanka ja mu je matashi mun gaida abban da walda abba ga damuna yasidina mu eske waya Allahu ya dafa ma soyayya ruwan zuma ku sha ta har kui daɗi rikayya mata a gun yazidi eske wai ja mu je gaji matashi rabu da ya tsare soyayya ruwan zuma ku sha ta har kui daɗi rikayya mata a gun yazidi eske wai ja mu je namu matashi rabbana ya tsare nima a komai ilahu zan kira wahidin shi yake min jalla sarki a samadin kariya kai ta bani dan na haure tudun arziki kai min da zuciyar taimako in fi karfin bukatuna da kai na yi riko dan sa shuma gabanmu wanda bai kuskure soyayya ruwan zuma ku sha ta har kui daɗi rukayya mata a gun yazidu SKY ja mu je namu matashi rabbana ya tsare soyayya ruwan zama ku sha ta kuyo daɗi yazidi rukayya ashe ilahu shi yayi haɗi ya kwance ka shekara uku saura daɗi farin ciki mun yi gungu kar ku yo rabuwa burin mu ku yo zama ku ƙara yin nutsuwa ta ku yo sannu sannu za ku yo shakuwa ai mutuka raba soyayya rikon gaskiya soyayya ruwan zuma ku sha ta har kui daɗi rukayya mata a gun yazidu SKY ja mu je namu matashi rabbana ya tsare abin da walgainuwa da shan ilahu kake ana yaban kokarin ka na ji bango kake ku ja mu je soyayya gidan ku girma yake uba gurin isa haka dawi sununi ake zama da mai san ka gari kai ya zinariya ku damke juna a sori kai ya ce gimbiya sirrin ku kuyo ribewa kar ku bar magiya burin su ku rabuwa Allahu da ya tsare soyayya ruwan zuma ku sha ta har kui daɗi rukayya mata a gun yazidu SKY ja mu je namu matashi rabbana ya tsare yazidi uba ga na wale ja mu je matashi kaji yazidi namu SKY an gwarrikayya zaki mai ɓoye sirri hanji zama na so mai daɗi farin wata ka haska gari da ƙauye daji rukayya giwar mata dan kasuwa mai kwazo ka goda Allah sarki yazidi namu SKY kai arziki ka samu kana da 'ya'yan banki zama na so mai daɗi kowa ya zo ba shi kake ilahu kare gwanki rukayya giwar mata kowa na ka ne ka rike hali abokin tafiya yazidi namu SKY mutunta kowa ka ji fito ka bari yin buya zama na so mai daɗi kai ba ka rowa shaida ga taimako ba ƙarya rukayya giwar mata yanzu da kuce SKY an gwarrikayya gwarzo yazidi namu SKY baka bari ka ci girki ka ba na gefe kanzo zama na so mai daɗi ai dole in yo shaida gurin ka ai sai na zo rukayya giwar mata uba gurin isa abba sai mu ce ɗan gata yazidi namu SKY farar zuma saka ce rikayyakin ɗaututa zama na so mai daɗi uwar gida ke ce dai mai kwalliya ga tsafta rukayya giwar mata ku ƙara da muke juna a so ku da muke amana yazidi namu SKY mai kyau da kyawun hali amarya ba kya laifi zama na so mai daɗi bike kafar kiki zauna gidanki baya zafi rukayya giwar mata wajen kulawa dage ki ƙara ɗaura mayafi yazidi namu SKY ku toshe kunnayen ku sadi ku ɗan ji batuna zama na so mai daɗi Shaani limawa ku gane dai sunana rukayya giwar mata yau shekara uku cif da auren ku na sunna yazidi namu SKY yau tamburan ku na doka cikin salo ba garya zama na so mai daɗi yabon gwani tilas ne na ƙara buɗe murya rukayya giwar mata mai hankali ko yaushe ka
alkunya. Yazid namu SKY. Kada muna ta sauka manoma kuyo himma. Zama na so mai daɗi. Ruwa abokin aiki manoma to ga dama. Rukayya giwar mata. Ina matasa ku taho gana kuma ya buya. Yazid namu SKY. Wajen gudu sai doki caki ka koma baya. Zama na so mai daɗi. Ai mai yawan surutu da gaske shi ke karya. Rukayya giwar mata. Rikayya ma magana walbatin ki yau sai na yi. Yazid namu SKY. Mutunki na san ki kwarai ya banki kullum ke yi. Zama na so mai daɗi. Kaɗai ya ce ba wata ai bayan kikin hau matsayi. Rukayya giwar mata. Allah ya kawo zuri'a mai albarka gaba dai. Soyayya ruwan zuma ku sha ta har kuyi daɗi. Rukayya mata a gun Yazidu SKY. Ja mu je namu matashi rabbana ya tsare. Soyayya ruwan zuma ku sha ta har kuyi daɗi. Rikayya mata a gun Yazidi SKY. Ta mu je kaji matashi rabu da ya tsare. Soyayya ruwan zuma ku sha ta har kuyi daɗi. Rukayya mata a gun Yazidu SKY. Ja mu je namu matashi rabbana ya tsare.